Yayin da wannan mafaraucin dabba da ake kiran shi dila da harshen Hausa, yunwa ta shige shi, ya rasa yadda zai yi. To bai san fa cewa wannan abincinsa ba ne, wannan kuma abincinsa ne. Amma kai da gani cewa ina dila ina kamun kurciya. Amma fa abin mamaki shi ne, sai ya samu ragonsa. Amma fa ba a cikin waɗannan tsuntsaye ba. Dole ne akwai buƙatar ya jira har nashi zai riske shi. Gobe da dukkan halamu yau ranar sa'a ce ga wannan dila. Tun daga ganin cewa ga wannan zabi na jeji, su ma ruwa ya kama su domin zuwa su zo sha ruwa a wannan teku.